A.M.H Sabonruwa24. Na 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 na. Yeah, yeah, yeah. Yeah, da, da. Yeah, yeah, yeah. Na shiga makaranta, so gani a ajin farko. Ina tare da ke har abada masoyiyata. Kar ku raba ni da ita dan Allah ina roko. Ku bar mu tare zuciyata ta kamu da soyayyarta. Ba zan iya rubuwa da ke ba. Kin ji yamma take ce aljannar duniyata. Abar alfaharina bani da tamkarki. Kina da ilimi da addini mai kyan zuciya, ke ce gimbiyata. Sarauniya mai mulki a cikin babban falon fadar masarautar da ke cikin zuciyata. Ke ce abar sona zinariyata, ke ce abar kaunata. Malamata, ina jin farko a makarantar soyayyaki. Yamma ta kisani zuciya ta ce, take kaunar ki ruhina yana san kike ce. Mai gyara falsafar rayuwata, abokiyar rayuwata ke ce mai sani farin ciki. Burina a koyaushe na samu yardar ki. Sanki da na ke yi yamma ta shaini ya zama haske ga rayuwata, kamar rana kin fi zinariya. Dan Allah yamma ta ki ji tausayi na, kowanne darasi na yi mafarkinki. Wani lokacin dare yayi tunaninki ne yake hana ni bacci. Kwanciyar hankali na zinariya samunki. Kina ke yi wa satar kallo, mai kyawun hakora, mai fararen idanu, mai haska alhibilata. A ko'ina zan kare haddidinki. Ina baki tabbacin wallahi budurwata. Babu wanda zan bari idan aka baki marki. Ina jin shauki idan na kalli kyakkyawar fuskarki. Ambaton sunanki yana sani farin ciki. Makarantar so tana da wuya ga tarin dalibai, mai aji da yawa kala da kala. Ba su da sufi kuma ba a yi musu maimai. Makarantar so ba ta duba matsayi ko kudi ko ilimi da talauci ko mulki ko tarin mukamai. Wani dan makarantar so ta yi masa tsofe, sai ya koma kamar rago ya kasa yin komai. Makarantar so in ta yi maka dai sai kana jin kanka kamar wani jarumai. Allah sarki gani ne in ba Allah ba, da kuma soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bani da komai idan na tuno da wani abu, sai zuciyata na kuka. Jiki na sai yayi sanyi kamar wani mara lafiya. Akan soyayyar ki yamma ta, amma na barwa Allah komai. Domin ita soyayya sanadi ce ta kan iya haddasa komai. Yar budurwa don Allah ki ce za ki rayu da ni. Zan ji dadi na gode wa Allah domin kin yi mini komai. Yamma ta ke ce wacce na bawa dukkan girma da mukamai. Makarantar so yamma ta ba zan daina sanki ba. Budurwata sanki ban san rana da dainawa ba. Ko mutuwa na yi yamma ta da soyayyar ki. Yamma ta za a kai ni cikin kabarina. Ki so ni kamar yadda na soki. Yar budurwata zan nuna miki gata, zan yi miki wanki kuma na yi miki shara. Hausawa sun ce da sanyin safiya ake kama fara. Yamma ta ki fahimta ina da kyakkyawar manufa a kanki. Bani da karfi bani ga wata dabara. Mai soyayya ku kira shi jarumi ko bazon shekara. So kamar yati yake sai da dabara. Ita soyayya ba ta san toro ba ta san shi ba. Idan ka fara gwanar kyau hasken fuskar ki yayi yar fara. Ba za a samu irin ki ba ko a cikin birni da karkara. Na shiga makarantar so gani ajin farko. Makarantar so a cikin taba a bara hutu. Makarantar so tana da wuya tana gani. Allah na gode. Abdulsalam Sabonruwa 24.